Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 24 ga watan 12 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma muna cikin shirin nan mai taken na nesa albishirinku. Yau muna zango na biyu kashi na uku. Kamar yadda muka ce al'ummomi daga faɗin duniya suna aiko tambayoyi dangane da addinin musulunci. Shi yasa muka ce to bari mu ɗauki part na addinin musulunci, kowace ibada mu yi magana a kanta. To sai muka faro da maganan mahimmancin addinin musuluncin kanshi da irin yadda ake shiga musulunci da kuma wato faɗi na addinin musulunci. Addinin musulunci ba kuntataccen abu bane. Duk abin da aka baka umarni ka yi ko aka hana ka yi, to Allah yana ba da mafita idan abin ya gagara. Mu dawo kan maganar azumi. Allah ya yi magana cewa a yi azumi na watan Ramadan. To tana iya yiwa ya zama mutum bai da lafiya, ko yana kan tafiya, kuma rashin lafiyar ma iri-iri ce. Akwai rashin lafiyar da ba a tsammanin warkewarta. Kana da wata cuta a jikinka wadda a yanayin cutar ba a warkewa, sai dai a yi ta rayuwa da ita haka. To wannan Allah sai ya baka wani abu ya ce ka yi a madadin azumi. Tana iya yiwa cikin azumin rashin lafiya ta kama ka bagatatan wadda ana yi a warke. Wannan kuma Allah ce to daga bayan azumin a dawo a rama azumin. To Allah kuma yana iya jarabtar ka da wata tahiya wadda ta zama ma dole cikin azumin za ka yi ta. To a cikin halin tafiyar nan kun san a da lokacin da Alƙur'ani ya sauka ma ba jirgin sama, ba mota, ba keke, ba mashin. Kila a ƙasa za ka tahi ko jakki ko alfadari ko doki ko raƙumi. Sai Allah ya bada sauƙi akan haka. Ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin. Ya isa, Allah ya ce faman kana minkum maridan, wanda ya kasance mara lafiya ne daga cikin ku, aw ala safarin, ko kuma yana kan tafiya ba yadda ya iya. Sai Allah ya ce yaya? Ya sha azumi, in ya sha fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya kilga wasu kwanaki wanda ba na Ramadan din ba, sai ya biya bashi. To wa alal ladzina yudiqunahu fidyatu ta'am masakin, wanda kuma bai iya yin azumin kwata-kwata, shi kuma sai Allah ya ce ya ciyar da miskini, shi ba ramuwa zai yi ba. Kaga kenan sauki ne da Allah ya kawo. A can gaba ma a cikin sumunin gaba na shaharu Ramadana ya ce wa man kana marida ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. To da Allah ya faɗi irin sauƙi da ya bayani kan shi in abun ya gagara, sai Allah ce dalili yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi. Wala yuridu bikum al-usra, bai nufin ku da kunci. Addinin musulunci abu ne mai sauki. Duk abun da aka ce kai kaza ko aka ce kar kai kaza, sai an baka mafita in abun ya gagara. Saboda haka a saurare mu a sati na gaba kuma a ji abin da muke dauke da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 31 ga watan 12 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Yau ma kuma muna cikin shirin nan mai taken na nesa albishirinku. Shiri ne da ya karkata ga al'umma da suke nesa, suke tambayoyi dangane da addinin musulunci. Yasa muka ce to bari mu yi shiri kowane abu mai alaka da addinin musulunci mai magana a kansa. Mun yi zango na 1 har zuwa kashi na 10. Yanzu kuma muna cikin zango na 2. A zango na 2 yau muna kashi na 4. Don haka za mu yi magana akan faɗi na addinin musulunci. Addinin musulunci ba kuntataccen addini ba ne. Duk abin da Allah ya baka umarni ko kuma ya hane ka, to in abu ya ƙi yiwa Allah na ba da mafita. Nan Allah yana magana ne akan wanda yana da matashi, sai ya zo ya ce mata da in kula ki gare in kula mahaihiyata, shine da in ƙara mu'amala aure da ke gare in yi da mahaihiyata. To a ƙa'ida auren ne ya haramta sai in an yi kafara. Ko kuma mutum haka kawai ya yi wata magana ya ce ni ba zan yi kaza ba, ya rantse ya ce ba zai yi wannan abun ba. To tun da ya riga ya rantse ya ce ba zai yi ba, sai wani dalili ya kama ya ga yin abun nan kuma alkhairi ne.
to maimakon Allah ya hana ka yin abun kwata-kwata sai ya baka wata kafara ita ma ya ce in ka yi ta kana iya koma ka yi wancan abun da ka rantse baka da laifi. Faɗi ne irin na addinin musulunci. To bari mu fara da wanda ya zihari yana da matarsa ya ce da ya sadu da ita gare ya sadu da mahaifiyar shi. Sai Allah ce wallazina yazzaharuna min nisa'ihim summa ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Allah ya ce duk mutumin da yawa matarsa irin wannan kalma in yana so ya dawo wurinta su yi mu'amala aure to dole sai ya yanta baiwa. To saboda faɗi na addinin musulunci ya san wani lokacin zai iya yiwa ya zama ba baiwai kamar yanzu. Sadda ake magana akwai baiwai to amma yanzu babu baiwai. Sai Allah ya ce to in babu baiwan nan zalikum tu'azuna bi wallahu bima ta'maluna kabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. To faman lam yajid wanda bai samu baiwai ba fa bai da ita to fasiyamu shahrayn sai ya azumin wata 2 mutatabi'ain jere da juna min qabli ayyata ma sa kafin su shafi juna shi da wannan matar tashi. To tana iya yiwuwa kuma na farko bai da ikon baiwa, na biyu kuma bai iya yin azumin nan bai da cikakken lafiya. To fa man lam yastati fa idyamu 60 miskina. Wanda bai iya azumin kuma Allah dai bai baka haka ba sai ya ce to fa idyamu 60 miskina. Ya ciyar da miskini 60 kenan kowane azumi ɗaya madadin miskini ɗaya. Kadiba faɗi da sauƙi irin na addinin musulunci. To a batta kuma sai maganar rantsuwa ka ce ka rantse ba za ka yi kaza ba a lokacin baka tsammanin za ka yi abun sai wani dalili ya yi juyi kaga yin abun nan alkhairi ne barin shi shine sharri. Sai Allah ce to tunda haka ne wannan rantsuwar da kai akwai hidda rantsuwa da za ka yi. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة ومن لم يجد فصيام 3 أيام. Ya isa sai Allah ce to wannan mutum da ya rantsuwa fa kafaratuhu kafarasa id'amu 10 masakina ya ciyar da miskini guda 10 min awsadi ma tudimu da ahlikum daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku. Au kiswatuhum ko kuma yema miskini 10 sutura. Au tahriru raqaba ko kuma ya yanta baiwa. To fa mallam ya ji cikin ukun nan zabi ne da yanta baiwa da ciyar da miskini 10 da suturtar da miskini 10 duk wanda kai ɗaya cikin ukun nan babu laifi. To sai in ya zama baka iya ɗaya daga cikin ukun nan to fa siya masa lasati ayyam sannan sai kai azumi 3 a madadin wancan abun da baka yi ba. Kenan sai ka koma ka yi wannan abun da kai rantsuwa akan shi saboda faɗi irin na addinin musulunci saboda yalwa addinin musulunci dan ka rantse kan abu ba a cewa to komin ya zama alkhairi shikenan baka da iko kan wannan abu. Shi addinin musulunci babu kunci a cikinsa da aka ce wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin ba kunci cikin addini haka magana take. Ku saurare mu shiri na gaba ku ji abin da muke dauke da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.